bidiyon ne ya riga daga muku sai da Rehan duk magana da suka faɗi akan Rehan sai da ya dawo Rehan ta yi shi duk magana da ta kai Rehan sai da Rehan ta dawo ta yi duk bakin da ta kai mata sai da ya kama Rehan kiwa Allah darajar Qur'ani ki yi haƙuri dan Allah dan Annabi ki cire wannan bakin da ta kai mata ka zauna kai akwai kazafin da kawai mutum kai ka kuma in kai saka ba daɗi yanzu za mu da kanta na wurin Hadiza saura ya rafe da su wanne kawata ba ta kiki ta yi login Instagram ki ba ta yi posting yanzu nan ba ta da Instagram yanzu an ta kiki ta dan sa a page ta a wannan bidiyon ta sa fa annan ne za ki fi jin daɗin ko ba ba aiki ji yanzu an goyi akan TikTok an rage lai ba ta da Instagram wannan program ne ba TikTok Allah ya wallahi ba ta da Instagram wallahi na goyi na rantsi da Allah kuma live kike in ma kina zuwa kina abin nan live kike ai na ga kina live ne shi yasa na dan matso kasa ko ba kawai ki hakuri Allah ta dinga ya isa ka da Allah dan saboda Allah da manzo Allah ki ban magana na miki wani abu ne na taba neman ki dan me kika je kika rubuta kika yi creating abin da zaki create saboda ki bata min suna nayi hakuri da me wa'anda zaki je ki yanzu mutanen da suke tunani